kwali. Tukur mai gwangwani. Na? Ya garin ya al'amura. Ai lafiya kana. Ai ni yanzu gidan zan je. Ashe Hajiya ta dawo. Hajiya ta dawo. Ni ko baka gaya min Hajiya ta dawo ba ai na ga alama. Hajiya ai tun da na ga jallabiyar nan da tashi kafe na ci. Na san Hajiya ta dawo to ina nawa. Ko karan zai ta duro Hajiya. Ai Hajiya ta duro a ka'a. Kace ne? Ya ina nawa. In dai am gaskiya da aminci mai daɗi yana amfani. Na san tun da ka zari naka ko aka baka naka ka ce ina na tukur mai gwangwani. A'a wannan ai kun fi kusa da Hajiya. A'a wani mun fi kusa. Kai da ga gida ga gida. Ni ko da sai na tafiya kilomita. A tukur. Da aka kawo nawa na fara karba. Saboda babu lalle a ce kada da zaben maka ta maka. A'a in dai ka karba tun da bana aka yi ba sai na yi ba tare ce man mana. To in baka shawara? Ina jin ka. Ka ƙara saka kama da tana. Halo ka ce ka zo karɓar tsara baka. A'a ka dai tabbatar da shi koko babu. Ai ka san yanayin hajiyoyin yanzu. A'a ni dai abin da nake so ka ga raguwar kunshin kaya koko baka gani ba. To akwai da abin da na gani a gefe amma ba zan iya ce ma kaya ne ko ba kaya ba ne. Sai ƙarasa in Allah ya sa akwai da banka a ni kana ta wannan ƙarasan nan ni so nake in ji da kamajiya mai tushe dalilin da yasa kaga ina maka wannan tambayar cewa in ji almajiya mai tushe harkar ne ta canza na alhazan yanzu da dama sai dai ka ji tafiyar su baka ji dawowarsa ba ba irin da ba da amma kana zaune zaka ji ana alhaji wannan ya dawo zaka ga bagaruwa da dabinan ka da zanzam amma yanzu sai ka ji shuru wannan ya shuru wai me yake faruwa na yanayin gari ne yanayin ka san ni yanzu yanda na ji karan sai ka juya ya lafiya da lami haka dan lami ashe dan lami ne dan gidan hajiya mai markade Allah ya dawo da shi ka san abin da yasa ka ga na juya na abin nan yanayi ne maka shiga kai mun uzuri da baka ga na fara tara gemu da safe ba wallahi Allah wallahi wani sa'in nan kudin nawan zami ne ma babu a yanayin ne kana tafiya sai ka ji kamar ana tukur sai ka ji sai ka wega ka ga ba kowa sai ga ba kowa ba ka jin kada tafiya kamar ana bala kwali zan ake hankali ka ji ko ka san ni a rayuwa inda zan ji karan kai dama ana neman ka barin gama da shi to wancan aiki ne wanda aka ce ya kone a zuwa wani shi ya iya zama yanzu makan yadda cikin babur to uku fa ina zuwa duba shi ina ganin shi ake fi inda ka san mazan kwaida Allah raba mu da kuna a mazaune Allah in ka bara lemu ba dama ka aje shi a haka ya baka sai dai kai mai sai dai ka kifa shi haka shi ma kullum sai ga danya a kusa da shi yana matsa mai tanjirin yana ba an sako danya Allah ya ma albarka a babban matsalar abin da ya bata min rai mun dawo kes din maganar dan iya matalla kai dan iya ana cikin wannan yanayin kaje ka samu yarinya ka dinga cin mata shinkafa da wake har da kai dan iya malam Salisu mai wanki da guga ya dinga cikakka ci kwai wai da zai ci da nama ya ce cikakka ci kwai ba ashe yana cin kwan nan shinkafan nan da kwai tana hada lissafi can ina ga ma aka hada lissafi sai gashi an tafi noman salak noman sallah kotun noman sallah ne ko na kabeji noman sallah can ina zuwa ni kuma na je kashe wani kes na dan garuwa ya da ke wata kurkura kawai sai na dan iya muna magana na dan iya na ce me yasa ka aka yace wallahi akan shinkafa da wake na ce shinkafa kan banda yanka a wannan karin da shinkafa take da daraja a wannan kasar tamu ka je ka ci bashin shinkafa kuma da fafiya har da kwai ai wani lokacin mu muke jawo kanmu matsala yanzu na Hajiya ta koma Saudiya da ta kira ce bala kwali in ce na'am na tafi hawa jirgi aka ce sai na tuku ko 3,000 ne in ce tafiya Saudiyan aka ce Isa na tafi Saudiya ga ana kuya yawan mutane da kana ganin su da leda fara a hannu idan ga mutane irin wayannan mutanen to ka raba ɗayan biyu ko dai wannan leda ko dai akwai abubuwan fashewa a ciki ko kuma abubuwan idan aka samu aka je aka aikata abin da za a aikata sai a ɓoye Allah raba mu da fashewa ka san fashewa fa matsala ne a kai me yasa har yanzu na ki yadda a gida na a sa man gas sai dai a sa man kurfoti nake a kurfoti ake mun komi yayi ne kurfoti wannan abin da ake sa masa gawayi ai gane shi in na ji raina zai baci ko zai haddasa abin da ba daidai ban ana kusa kawai botiki za a dauko a kwaran wani abu botiki dan karami mai kama da samuni mai kai kaga ashe shi ma ya dawo samuni ai kawai mutum kaje sun ga ka dinga cin masa kashi shi an kai shi sun ga an zo da shi a wani shago kawai sai guda
ina ya Allah babu ya Allah ta mini dai aka ɗauko shi aka taho da shi gida aka sa ruwa leda 4 ya ƙare aka ƙara 1 ya ƙare kai da ƙyar dai aka samu kan samuni mai karfi ya dawo daidai. To ai ni jin ne aka ce fa ya nemi ya shafa ruwa inda ka san rabin jarka. Ka ko mutum ya zo ya sha ruwa rabin jarka ai shiga yanayi. Kai albishi ne. Goro. Akwai wata mai kosai a bayan layin mu. Ka fara? Na je gurin. Na manja ne ko na manja? Me na manja ɗin. Yau. Na ga ta ciki ta murmura ba ba ga. Ta zuba mun kosan na 200 na ci. Ita a ƙara ma sai ce a ƙara. Ita ƙara na 100. A ƙara ma sai ce a ai haka ce Allah ƙara sai ce a ƙara. Kaji ko? Ƙara na 100. Ana wannan sai. Wai duka cinye? Na cinye. Lalle an. Sai ga wani haɗu da tsadan mai. Sai ga wani abokin mu nan da muke sa shi yana mana waka muna biyan sa. Ba Sadiq zazzabi. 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 Wai nan na aka ce min shi ma yana murtala. Ina murtala. Kaga ba illar fa sa suna kenan a sa ma sunan alheri. Aka ce zazzabi na ce me kama shi aka ce wallahi zazzabin na ce to kaga sunan sa ne. Sunan ne bi shi. Daga murtala aka ce aka tafi kuma wancan Aminu Kano. Da ya zo na fahima ya ci na 100. Shi ma kosa. Ashe matan nan gani nake irin kauna ce. Ashe ta karo ashe ta safa take. Kai ka zata zaka ce ban sai da ka saba in ka je sunga. In na je sunga. Madalla to wannan abin da karshe da muka tafa gurin yan